ki da ɗan madadi a taskarki, ki mun karamcin nan da kika saba yi wa masoyanki. Ki tsarkake ni kusanto gare ni, in samu baiwa ya sai ya damar da ni. Ya Rasulallah, rufin asiri na faɗi masu tirar komai na alima, gatan kowa salma salima, salma salima. Rahama matsera kinki ne asara, mai bani gata rahamar kowa a dawiya. Na gyara kowa, na gyara komai, na zo gare ka khairul bariya. Sayyidi Imamu Aliyu Abul Shirafa'u mai Allah, na taho da gogo na ka zuba mini dan zatin Allah. Allazi wahidi, Allazi wahidi, sirri nake bara a bani dama cikakkiya. Which gives him the name Kings of Kings. DHR Production. DHR Production.